Amurka tare da Isra'ila sun ci gaba da kaiwa Iran hare-hare yayin da ita ma ke ci gaba da maida musu martani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Bangarorin sun ci gaba da kaiwa juna farmaki ne yayin da a gobe Juma'a ake shirin cika mako guda da barkewar yaƙi tsakanin su bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka fara kaddamarwa. Nura Ado Suleiman da ke bibiyar wasu daga cikin lamuran da ke wakana a baya-bayan nan zai yi mana ƙarin bayani, gashi muna tare da shi kai tsaye. To hawa bari mu fara da sanarwar Iran wadda ta bakin shugaban majalisar tsaronta Ali Larjani ta ce bayan shafe kwanaki 6 tana fafatawa da Amurka da kuma Isra'ila tun daga ranar Asabar. Ya zo yanzu dakarun juyin juya halin kasar ta Iran sun yi nasarar kashe sojin Amurka fiye da 550. Ali Larjani ya kuma zargi Amurka da tafka wato kuskuren baiwa Isra'ila damar amfani da ita wajen kokarin cimma muradinta na sarrai. To Amurka dai bata ce komai ba kan wannan ikirari na Iran. To sannan Iran din ta ci gaba da zargin Amurka da Isra'ila da kai harare kan farar hula da gangan, musamman kan cibiyoyin kiwon lafiya da makarantu, zargin da ya zo a daidai lokacin da ita kuma nata bangaren hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ta tabbatar da cewa an kai wa cibiyoyin kula da kiwon lafiya harare har sau 13 a kasar ta Iran. To ko akwai sabbin wato alkalima dangane da adadin waɗanda suka rasa rayukansu a bangaren Iran? A bangaren Iran din ya zuwa yanzu mutane 1,200 sama da haka kenan, sama da mutane 1,200 ne suka rasa rayukansu kamar da alkalima suka tabbatar. Haka to kowane hali ake ciki dangane da martarin da Iran din ke maidawa kan har-haren Amurkan da Isra'ila? Akwai su, ta ci gaba da kaiwa domin yau karo na 19 kenan da Iran din ke harba tarin makamai masu linzami zuwa wuraren da duk ta san akwai muradin Amurka ko sansanonin sojinta a kasashen yankin gabas ta tsakiya, baya ga waɗanda ta harba kan Isra'ila. Idan za a iya tunawa kuma a jiya ko shekaran jiya Talata Amurka ta yi ikirarin nutsar da wani jirgin yakin Iran din. To a yau ita kuma Iran ta ce akwai ɗaya daga cikin wato jiragen yakin Amurka da ta kaiwa farmaki daga bangaren arewacin mashigin ruwan Gulf, kuma tunima wannan jirgin yaki na ruwa ya kama da wuta. Amma Amurka ta yi gum akan wannan ikirari nata. A bangaren Isra'ila kuwa rundunar sojin kasar ba da jimawa ba ta ce ta gano wato jerin makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka da Iran din ta harba kasar, kuma tana iya bakin kokarinta wajen ganin ta kakkabo su. Dangane da mayakan Kurdawa daga kasar bangaren Iraki kuwa, waɗanda rahotanni ke cewa Amurka na kokarin ba su makamai domin su tayar da kayar baya a cikin kasar ta Iran ta yadda za ta rika yaki ta fuska biyu kenan. Wato Iran din ta sanar da cewa ta kai hare-hare karo na biyu, ta rusa wato tarwatsa gungunsu da suka yi kokarin shiga kasar. To kuma akwai wani abu da ya taso na Azerbaijan da ta zargi Iran da harba jirage marasa matuka har guda biyu a cikin iyakarta. To Iran din ta fito ta musanta cewa ba ita ce ta harba ba, kuma tana sake tunatar da makwabtanta cewa ba wai tana yaki da su bane, a'a tana kaiwa muradun Amurka da Isra'ila hare-hare ne da kuma duk wani abu da ka iya zame mata barazana. To a nata bangaren kuma Rasha ta fitar da sanarwa inda take zargin Isra'ila da Amurka da wato da amfani da dabara wajen fusata Iran ta rika kaiwa makwabtanta hare-hare tunda sun san suna da cibiyoyi ko kuma muradu a waɗannan ƙasashe domin ta hada su fada da ƙasashen gabas